kashi na shida shirin Ramadan. Idan watan Ramadan ya kama, akwai wanda azumi ya wajaba a kansa nan take, akwai kuma wanda bai hau kansa ba. Haka zalika akwai wanda zai rama azumi idan ya sha bayan wucewar watan, akwai kuma wanda ba zai rama ba. Idan wanda ba musulmi ba yayi azumi, to azuminsa bai yi ba. Haka zalika idan wanda ba musulmi ba yazo ya musulunta da rana da azumi, to zai dakatar da cin abinci ko abin sha an so bayan watan ya rama azumin da ya musulunta a ranar. Idan kuma ya musulunta ne bayan an sha ruwa ko kuma kafin a yi sahur, to babu laifi, wannan kawai za a tashi da shi da azumi ne. Allahumma ballighna Ramadan wa hani fi afdal hal bi jahi ajwadi min ruhi masalati bil khair. Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum ya Ali ya Azim ya Zal Jalal wal Ikram. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma inni as'aluka min fadlika wa rahmatika fa innahu la yamlikuhu illa anta. Allahu akbar. Abubuwan da za su amfane mu duniyar mu da lahirar mu. Ku kasance da madrasatu Sahura Usman Islamiyya. Al-ma'rifatu quwwatul ardh. Nuhibbu Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.